Shin ko kun san cewa wuta ba ita bace abu mafi tsoro a cikin jahannama? Akwai sanyin da ba za ka taɓa fatan ka ji irinsa ba, ko da na daƙiƙa ɗaya ne. Wannan waje ya kasance wani waje da hankali ba za ta taɓa iya misaltawa ba. Ba wai magana ba ce kawai, an yi bayaninsa a cikin Alƙur'ani mai girma. So da yawa idan aka ambaci jahannama, abin da ke fara zuwa zukatan mutane shine wani waje mai ruwan wuta mai masifan zafin gaske. Amma jahannama duk ya wuce wannan. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya gaya mana cewa wutan wannan duniya wani bangare ne ɗaya daga cikin bangarori guda 70 na wutan jahannama. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin yadda wannan wuta yake. Numfashin farko tana fitar da wuta mai tsananin zafi. Numfashi kuma na biyu tana fitar da sanyi mai mugun tsanani. Wasu za su dauka cewa wannan sanyi ne na ni'ima, amma ba haka yake ba. Sanyi ne na azaba mai raɗaɗi. Amma ba a nan wutan jahannama ya tsaya ba. Alƙur'ani ya bayyana mana cewa wutan jahannama wata halitta ce. Za a saka 'yan wuta a cikinta. هل امتلأت وتقول هل من مزيد. A haka kuma ta buƙaci ƙari. Wuta ce mai matuƙar ban tsoro, mai hayaniya. A ranar tashin alkiyama za a matso da ita kusa. Mala'iku na riƙe da ita. يتذكر الإنسان. A cikinta akwai ƙofofi guda 7, sannan a kowane ƙofa akwai mala'ika da ke gadinta. Sannan shugaban wa'innan mala'ikun kuwa shine Malik. Launin kalar wutan jahannama ba ɗaya take da na duniya ba. An gaya cewa an kunna ta na shekara dubbanni da suka wuce, har sai da kalanta ya koma baƙin ƙirin. Baƙi ne mai firgitarwa wanda ba za a yi misaltawa ba. Babu hutu, sannan babu mutuwa, sannan yunwa ba ta yankewa. Ko ka ci abincin ma ƙara narko ne na azaba. Haka kuma kishin ruwa ba ta yankewa. Sannan ko ka samu abin sha ka sha, zai ƙona fuskan. A duk lokacin da fatar su ta gasu, Allah zai mayar musu da wani sabo domin su ɗanɗana azaba mai raɗaɗi. Har yanzu bayan wasu lokaci, 'yan wuta da kansu ba za su nemi fita daga gare ta ba, sai dai za su buƙaci wani abu guda ɗaya kawai: mutuwa. Mutuwa. Za su yi kuka, sannan su kira Malik, muna roƙon Ubangijinka da ya kawo ƙarshen mu gaba ɗaya. Amma amsar zai zo, lallai ku za ku kasance masu dawwama har abada. Amma ba kowane wanda ya shiga wuta bane zai dawwama a cikinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa a cikin masu imani akwai wanda za su shige ta saboda zinuban da suka kasance suna aikatawa.
daga baya Allah zai fitar da su daga cikin wuta saboda rahamarsa. Amma ga kafiri da ya mutu akan kafirci ba zai taɓa fita ba daga wutan jahannama. Da wannan dalili ne yasa Allah bai mana bayanin wutan jahannama ba domin mu kasance masu tsoronta, sai dai domin mu komo zuwa gare shi kafin ranar ta zo, ranar da nadama ba za ta yi amfani ba. اللهم أجرني من النار